ɗaruruwan mutane sun tsere yayin da dakarun soji ke fafatawa da 'yan Boko Haram a ƙauyukan Borno. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a sashen labarai wanda yake zo muku daga tashar Sultan Hausa TV. Idan wannan ne zuwanka karo na farko zuwa wannan channel, kar ka manta da danna mana subscribing da kuma taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shirinmu. Kakanin labaran kamar haka: mayakan Boko Haram sun kaddamar da kai har a jihohin Zamfara da Borno yayin wannan biki na Kirsimeti. Sai dai dakarun sojojin Najeriya ba su yi musu ta daɗi ba yayin da suka yi musayar wuta da su a sa'o'i masu yawa. Hakan ya tursasa mazauna ƙauyukan da abin ya shafa tserewa zuwa saman tsaunuka inda suke kallon fafatawa tsakanin sojin Najeriya da 'yan tada ƙayar baya. Mayakan Boko Haram ba su ji ta daɗi ba ƙarshen makon nan da ya gabata yayin da suka yi arangama da dakarun Operation Lafiya Dole suka fafata da su tsawon sa'o'i a ƙaramar hukumar Hawul da ke jihar Borno. Mazauna ƙauyukan ba su da wani zaɓi da ya wuce tserewa saman tsaunuka sakamakon musayar wutar da suka ga ana yi tsakanin sojin Najeriya da 'yan tada ƙayar bayan. A bisa ga rahotannin jaridar Thursday, har a lokacin kawo wannan rahoto ana nan ana fafatawa tsakanin dakarun sojin da mayakan a ƙauyuka uku da ke ƙaramar hukumar Hawul. Ku tuna cewa mayakan Boko Haram a ranar 26 ga watan Disamba sun kai farmaki ƙaramar hukumar Hawul da ke kudancin Borno daga cikin garuruwan da abin ya shafa su ne tashan Alade, Shafa, Azare, Sabon Kasuwa da Debro. A cewar kakakin rundunar sojin sama na Najeriya Air Vice Marshal Abikin da Ramola, rundunar Operation Lafiya Dole na sama sun yi amfani da jiragen yaƙi wajen fafatawa da maharan. Jirgin yaƙi na ta fafatawa da 'yan ta'addan Boko Haram. Wani ɗan ƙungiyar sa kai a yankin ya bayyana cewa maharan sun ƙone cocin AYN da ke tashar Alade. Wani ɗan JTL Balami Yusuf ya faɗa manema labarai cewa har yanzu 'yan ta'addan na ƙaddamar da kai har-hare a wasu ƙauyukan da ke jihar Borno. Da haka muka kawo ƙarshen labaran. Don samun rahotanninmu akan kari, kar ku manta da Sultan Hausa TV na subscribing da alamar ƙararrawa ta yadda duk lokacin da muka saki sabon shiri zai zo ma kai tsaye.